wallahi duk wanda Allah ya kare ya karu. In duk duniya ta kika idan Allah ya ce za ka yi kaza babu wanda isai hana kai shi. Ai yanzu ni'imar da kake ciki da damar da Allah ya baka ba kowa yake so ba. Wani ya fi ka kuɗi bai so, wani ya fi ka mulki bai so, wani ya fi ka ilimi bai so, amma tun da Allah ya ce sai ka yi wa isai hana, babu wanda isai hana. Shi sa duk abin da za mu nema ɗan adam iya zama sanadi amma Allah ne yake bayarwa. In ka nema a wurin Allah, Allah ya baka. In duk duniya ta ki ta shirya yajin aiki ba zai hana Allah ya fasa ba, ba zai sa Allah ya fasa ba. Abinda Allah ya baka ba mai iya rinjayen ka. Iyan surukumullah fala ghaliba lakum. In Allah ya taimake ku babu wanda isa ya zo ya defeatin ɗinku a rayuwa, babu shi. Shi sa duk abin da muke mu nemi taimakon Allah. Hanyoyin neman taimakon Allah ka yi imani da Allah, ka yi aiki na kwarai. Imaninka da Allah kar ka yadda a raba ka da Allah. Na biyu, duk abin da aka ce sanadi ne na neman abu, na neman kuɗi ne ko neman aiki ne ko neman jari ne